Yauwa ga yacca zaka buɗe TikTok account. Saboda akwai wasu zaka ga suna tambayar ka wai yaya ake buɗewa, to ba wahala ne da shi ba. Gashi nan in ka danna nan wajen, zaka zo in kana da shi ne dama to zaka bar shi a in ɗin nan. In kuma baka da shi sai ka dawo da shi single. Ka gani? A yanzu a haka in baka da shi sabo zaka buɗe shi ne. Amma yanzu ni kinga ina da shi in zaka danna kai nan wajen zaka danna. Ni kuma to ina da shi dama. Ko da Google zaka haɗa ma gashi nan in kuma da number ne gashi nan. To ni ina da shi, bari an sa number ta. Kun gani sing in zan yi. Na saka, kana saka ba wani wahala ne da shi ba. Za su turo ma code, suna turo ma zai hau kai. Da ya hau kai baka da wani no need sai ka yi wani abu ta WhatsApp ma yanzu suke turowa. Yauwa. Shikenan to ka gama.